lafiya a YouTube channel namu mai suna AB Lafiya TV. Ku danna subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. AB Lafiya TV. Daga ina haka? Daga gida nake na tambaya sai aka ce min ka tuwo gona aiki. Ni kuma na ga ba zan iya jurewa ba dole sai na zo na kalle. Gaskiya ne wallahi ni ma yanzu nan na zo na fara aiki duba da kin ga gonar ta yi kyau. Sai na ga to kamata yayi a ce an zo an gyara don kin ga a samu amfani mai yawa. To sanninka da aiki. Yau sannan yanzu abin da za ki zo mu gaisa sai ki koma gida kar a neme ki. Ni da har ina cewa tare za mu gama aiki in yaso sai mu koma gidan tare. A'a ki hakuri. Ki zo mu gaisa in yaso in na tashi an jima na je gida na huta sai in zo in same ki. To shi zo mu gaisa. Kaka na yi mantuwa wallahi shi wannan na yi nisa ko wuce kuma ko ma zan yi Awai nawi. Lafiya lau. Alhamdulillah baba ya gida. Lafiya lau. Alhamdulillah an fito. An fito. Masha Allah Allah ya taimaka. Amin ya Allah. Ali kuma wallahi na ji daɗin ganin ka. To baba lafiya? Lafiya lau wallahi na mantuwa ne a gida wallahi. Da Allah ka je gidan yanzu. Da Allah ka ce a baka iri ka kawo min da Allah. Okay to shikenan ba mu zana baba. Da Allah ina nan in Allah yadda. Baba wai ina Salim? Salim yana nan na tura shi yayi gaba. Okay to wallahi kwana biyu ban ganshi ba. Yana nan. To ba matsala idan na kama sai in je za mu haɗu da shi. Yawa. Na gode wa insha Allah. Kina mutakar burge yadda a rayuwar ki so na kika kasa daurewa a gida har sai da kika tawo. Na ji daɗin zuwan nan nan. Wai lafiya ke da kika ce kina farin ciki ki zo ki ganni ina jin daɗi kuma na ga kin shiga wani tunani me kuma ya faru? Wallahi akan maganin nan ce dai ta Naziru. Anya ba sai na ɗau mataki akan Nazirin nan ba ya fa fiye takura miki fa. Gaskiya ba zan ɗau mataki a kansa ba zai yi fa kawai mutum ya zo ya shiga miki rayuwa ba. Har yanzu zai sa kina tunani. A'a ka yi haƙuri kar kai mishi komai ko don alaƙar da take tsakanin mahaifin shi da mahaifiyata. Na fi so da kanshi shi ma ya gano ba na ƙaunar shi. Shi kenan tunda ke kika ce ina son ki kuma dole in ba abin da ya gace amma magana ta gaskiya dai abun yana yawa. To dan Allah ya dariya. Yawwa to ko ke fa yawa da zuwa yawa na gode fa na gode Allah saka da alheri yawa kai ba na ce kan na ƙara ganin ka da Zainab ba to wallahi ka sani in na sake ganin ka da Zainab sai na ɗau mummunan mataki a kanka. kana bani mamaki wallahi yarinya ta ce ba ta son ka ba ta son ka sabon naci haba da Allah ka fita sabgar ta mana ni kake gaya haka an gaya ma din mana ba an gaya ma ba to wallahi ka take yanka sai ya ɗauko ƙwarren mataki a kanka wallahi ka dauka din a ka ce ko shikenan ka jira zuwa gaban da kawai ba da shiga a wajen da wuce ba ta son ka sai na cin ya kawai
na iya misalin farin cikin da nake ciki. Ai da kin shiga zuciya rabin na ba. Ni fa ko da na da babban farin ciki na a gama aikin nan na gida ko wankan tun da ke. Na jin daɗi a ce muna tare. Ni ban tambaye ka. Wai ni kuwa yaushe za ka aiko? Idan har da ake da aikin gona ba, ni na ke so da ke idan an gama aikin gona ya zo aka share fili lokacin kin da akwai baje-baje sai na kwai wannan ma dan danko. Ina kawo dan ne ma yake. Dan sarki Kai. Ya albarka shi zan ɗauko nake gaya miki a shagali a tashi rabbai wannan. gaskiya ne. Ni wallahi kun ya gaya maka mafarki. Wai ne mafarki in ya aure. Na haifi wani santalelan yaro. Allah. Ina wani shahararren mawaƙin da bakin aliyu. Ke ina jin waƙoƙinsa akwai wasu sababbi ma da na ji kwanan nan. Wai shi ya cashi. Kai. Ya Allah nuna mana ana samun farkin nan gaske. Amin ya Allah. Ku garzaya a YouTube channel namu mai suna AB Lafiya TV. Ku danna subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. AB Lafiya TV. Kai Naziru, yanzu na ga Salim fa da shi da Zainab suna tafiya ta kuɗe irin ta masoya. ka dalla ga fara min shiru. Ya ina cikin wata damuwa zaka zo ƙara min wata damuwar a kaina ne. To ai gani ne masoyiyar ka ce. Kawai ka bar wajen nan. Ba na son ganin ka a wajen nan. Sammani. Ka gane ko Sammani? Raina ne a ɓace wallahi. Amma abin da nake so ka ci gaba da samun ido a kansu. Ka gane? An gama Naziru insha Allah. Abin da za ka yi kenan ka ci gaba da samun ido a kansu. Karka da. Shikenan ka je. Na gode. Na bi ki so daya, na bi ki so biyu, amma na ga kin ki bin abin da nake so. To wallahi ki sani sai na kashe wannan yaran. Ƙarya kake yi baka isa ka kashe shi ba, domin Allah ne kaɗai yake kashewa yake kuma rayawa ba wai kai wani banza da zaka ce zaka kashe. Ni a gani na da hakura kai tunda an ce ba a son ka ba sai ka hakura ba. Kai za biya dan Allah malama yi mana shiru. Wai sai rike ka sa bakin ki. Rainin wayo. Kaga da Allah ma Dakata. ka dakata baka isa ka taba kawata ba. Dalla to Kama mai gida ka bari in daddalle ta. Dakata. Wannan rayuwa ta ce ba na son in ga abin da zai same ka. Mai gida ka ban mu sun yi sko gaba ki dai mai gida a wuce wajen kawai. Muku gaba ɗayan ku duka ku tafi gaba ɗaya a karkato min alinsa gaba ɗayan su. Ko da baki da makarantar su gari, ku tabbatar da cewa ba su tsira ba. Kabila, aur jarin, aur sahib,
a garin nan ya addabi kowa, ya zama to tantirin yaro ne wanda ya zama to mara biyayya. Komai aka ebo dan baba dan nan dai gashi dai sai janyo fitina yake a gari. ba wani abu bane, ai wannan ai kuruciya. In ba sai na rikita garin nan ba shege. Dan baba Banda abinki Tanimu mai jaki nan yana korin jakuna je ebo kasa ga inda zaki huta. duniya juyin juyi, in ji kwado da ya ji shi a ruwan zafi, in ya rama kawo kuwa da nune a hannun shi. Idan ka ji makaho ya ce ai wasan jifa, to hakika akwai matakin da ya taka. Garin da ba ƙasa nan ne ake gardamar kokowa. Wanda ya tuna bara, to hakika bai ji daɗin bana ba. Kai mai gari ban ƙi garin kai da makabarta ba. Kuma durin wannan gari, ban kona garin nan ba sai ke nake. Allah mai gari. Dan baba ya addabi kowa a cikin gari, baya ganin kan kowa da gashi. Yayin da masu iya magana suka ce rikicin duniya da mai rai ake, shi kuwa dan kuka mai jama uwa ta jifa. Dan baba shiri ne da aka tsara shi akan nishadi, barkwanci, ban dariya, faɗakarwa, maganin hawan jini sadidan. Dan baba Gidana ne ko gidanki ne? Kai! Na taɓa zabga wata tinkiya mari, wallahi da ta kwana biyu ba ta tashi. Menene ba na yi a garin nan? Gyaran asibiti ni ne, gyaran makabarta ni ne, gyaran makaranta ni ne mai gari. Kai Alhaji, dan wa kake yin wannan abubuwan? Dan Allah kake ko darbiya kake yi? Abin da kake tambaya kenan? To dan baba na kawo karasa wallahi ya ta mun rikici da abokansu kuma sai sun biya ni. Yanzu kai sabi ga Allah yanzu misali dan ubanka ka yi hakuri. Wallahi duk garin nan ba wanda isa ya taka ni da ɗana. Ɗaya tilau da Allah ya ba ni. Tsarawa Ishaq Eji Lafiya, rubuta labari Halifa Kowa Naka, ɗaukar nauyin shirin Alhaji Awwalu, bada umarni baban nan Suleiman Womboy, the talent director. Ai a fadar nan duk abin da ka faɗa ko uban sa yace aje a kamo, wallahi sai mun kamo shi mun zama da shi nan gurin. In yace a taka masa wuya sai an taka masa. Mai gari ya ce da dan baba da uban dan baba yana so ya gansa a fadi. Kwantu buhun uban mai gari. Dan ko har ubanka. Idan ka fara zuwa. Dan baba. Ai na so a ce mai gari ya ba mu dama mun koya masa hankali. Wannan baka wannan. Za mu saki wannan shirin akan YouTube channel namu mai suna AB Lafiya TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. AB Lafiya TV. Dan baba. Wai me yasa rayuwa take juya min bayani? Kabir ya fiye jin haushi ba da wani dalili. Ni da gidan uban na yana sallama, gidan ubana ne ba. Oke, in gidan uban ka ne ba za ka sallama ba, za ka shigo gida har da ni kai. Wannan ba hujja ba ce. Lalle ku zo min da umash a raye. Hausawa suka ce duk wanda ya samu rana ya yi shanya, ramuwar gayya kuwa ta fita gayya zafi. Kuma duk wanda ya hana malam bacci shi ma kan ba zai rintsa ba. Turka-turkar tsantsan tsagwarar tsabacin amana, rayuwa a cikin duhu, makauniyar rayuwa. Bilkisu ai kanwar Izzati ce. To kana son 80 ta cika 100. Ina so a yi mata ita ba matacciya ba, ita ba rayuwa. Nan ƙaramin abu ne a wajen zan je bayan gari zan haɗa kan yara. Gididdiba ta kake son aiko kwatar da za To ki gaya min me? Ya za in ci amana. Makauniyar rayuwa shiri ne da ke nuna mana bambancin tsakuwa da tsaki da yanayin yadda rayuwar mu take tafiya a yau. 'Yan salon magana kuwa suna cewa rashin sani ya fi dare duhu. Makauniyar rayuwa. An gama da yadda ka saba in ji ƙararrawa kawai. A labari. Na je bikin gayan ina turowa daga kata shaf na gaya ma kofar gidansu na kwalli. Na ganta tsayar ainihin da muka je da ke gidan nan na soyayya. A dole ga soyayya warin ya kai ba mota amma sai ni. Ya ka yi haƙuri mana. Wallahi ba zan bari ba. Ina bari Allah ya lalata ni. Makauniyar rayuwa. Amma ku kuma ku gaskiya kun yi son zuciya, ta yaya za a yi ku bi su saboda kuɗi?
Shiri ne da aka shirya shi akan faɗakarwa, ilmantarwa, nishadantarwa da kuma wa'azantarwa. Tsarawa Ishaq AB Lafiya. Rubuta labari Halifa Kowa Naka. Daukar nauyin shirin Alhaji Awwalu. Bada umarni Baban nan Suleiman Womboy, the talent director. Ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba, sai dai mu mutu tare. Don haka ina so ka gaya mu. Makauniyar rayuwa. Za a fara sakin wannan shiri duk ranar Alhamis da karfe 8:30 na dare. Ku garzaya a YouTube channel namu mai suna AB Lafiya TV. Ku danna subscribe sannan ku danna mana kararrawa. AB Lafiya